dawa mai ban na ci. Saboda ka san ita ne rayuwa yadda take, zo mu saba ne zo mu zauna. An ga da lamarin ya fito. Ko kari ba ya go wallahi, amma asan wanka ne. Ba wai dole sai an yi. Assalamu alaikum makahwata. Amin alaikum salam bature. To mu mai sama. Kabilu. To mu kabari. Cikin kabari. Mun shiga kabari. Ba da ba da ganci. Mu wuce. Kabari za mu cikin kabari. Kabari za mu bature ɗan sama. Sai. Abokina wallahi lamarin da akwai gyara. Gaskiya akwai gyara. Ka ga wayan da garan garu garan ya dawo ta wallahi garan gaba wani a ce ma yan agwagin da muka swata yanzu an gano mu da yan kajin da muka swata an gano mu ko ina muka nuna mu akai ga mu can Salamu alaikum kabilu. Ya masu sarkin Makka, mun wata ya masu hagu da sarkin Makka. Wai kun ga wani sabon ɗan iska da aka yi kwanan nan. Hakan ni ma wai muna zaune mu wai ya wuce mu yana mana ko sannan wai ko ne wai sabon ɗan iska ne cikin iska ne na cikin Wai salamu alaikum. Kai ne za mu Wato babban ɗan iska ne ke. sai mu yi magani ya kamata mu dauka Cikin kwanan gare kowa za mu zo mu yi magani. Goodbye. Assalamu alaikum mutanen arziki. Kai ne da daman jiran ka mai.